Yasa na kalle ka da blue eye. Okay, blue. Like, to a cikin abinci wani irin abinci ka fi so a cikin abinci? Abinci wani so ina son abin nan rice and beans shinkafa da wake sannan kuma ina son fura da nono gaskiya kin san mu Fulani. Wow, kana son dai abincin yaran ku. Sosai ma kuwa. To shikenan mun gode ba wani lokaci sosai bari mu ɗauko wani mun gode da lokacinka. Na gaishe ku 'yan matan Larabawa. Kana Gode following sosai ma. namu kuma za ka ci gaba da Na yi following. following page insha Allah. To Duk wani shikenan. update san dinga bibiya. To shikenan mun gode. Yawwa, thank you. Bye. Ina mana cikin shawara.